daga Fulham TV. Gamunan yanzu a cikin garin Lagos inda ake ta fama da maganganu suna zuwa daban-daban wanda ake cewa akwai coronavirus a cikin garin Lagos, amma da yawan wayansu mazauna cikin garin Lagos ba su yarda da cewa akwai coronavirus ba. Wayansu kuma da suke cikin garin Lagos sun yarda da cewa akwai coronavirus. Yanzu bari mu ji daga ɗaya daga cikin ko kuma abinda wayansu mutane suke faɗa dangane da wannan coronavirus, saboda da yawansu ba su yarda da cewa akwai coronavirus ba. Bari mu ji daga yanzu abin da yake tafiya a nan cutar wannan sauƙi ne da wace ta ishara ce Allah ya zama da kai da abu kai da cutar ne daga wasu abin da ya ni ban yarda a corona saboda baka ka taba ganin da shi saboda gaskiya Allah ya yarda amma a bibiya haka baka taba ganin wanda